ka tsaya idan maciji ya cije ka a jikinka akwai maganin maciji a jikinka nan a haka yanzu ina kallon maganin maciji da ka ɗauka ka sa a jiki wallahi tallahi shikenan na mutane ba su mutuwa shi yasa nake ba maganan mutuwa barka jin faɗa ma kaga farcen kan nan da kake yankewa ka jefar magani ne kaga kwantsan ido magani ne kaga wannan abin nan na baki da ake buroshi ake zubarwa magani ne kaga gashin kankan nan magani ne kaga ka dan dirza ko wani datti da zai iya fito maka magani ne shi ke kashin mutum magani ne kashin mutum akwai maganin da la ilaha illallah ka ji mana mutum ma ai dabba ne ka tsaya mana mutum idan ka zo mutum ba animal ba ne animal ne ba ka ji zuma kashin zuma ba a sha ana sha to kashin mutum ban ce ana sha ba kana ji ko ana shan fitsarin raƙumi ana shan fitsarin raƙumi kana ji da mutum da menene duka biologin ku ya ce duka dabbobi ne bai bambance ba kamar yadda Qur'ani ya bambance kuma akwai inda ma Qur'ani yake kiran dan adam din ma da dabba ko ba haka bane to abin da nake so ka gane idan ka je ka cikin biologin ku din zaka samu an ce maka akwai magani a jikin dabbobi an cire mutum a ciki ba a cire ba akwai magani a cikin tsirrai yanzu ka san ka gane ko ku ilimin ku takaitacce ne alafa